asali matar Ali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Ya Sami'u ya Allahumma, da za ka dawo da Fatima ni ka ɗauraina na sallama. Amina haka domin munzali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Wayo na Allah Fatima, Fatima tuntuni ta yi gaba, tunani ba za ya tuno ta ba, to bare ilimi ko hankali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Farko Mahamudu Shafi'u mai sahabban nan kulafa'u, jikokin nan shirafa'u, a lahira ku ne alkali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Ya Allahu sallu ala nabi, dan Fatima wadda kace nabi, yar lelan nan ta habibi matar Ali wa gani gun munzali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Fatima ba ai kamar ki ba, ba ai kamar babanki ba, don kwashi Allah ke duba annabin da yake saka hankali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Fatima ran alkiyama Allah zai sa al'umma musunkuya babu mai motsi ma don kyauce sannu sannu a hankali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Ranan nan dole musunkuya ba wai mutum ba da jinsin duniya. Fatima ta sha wata kwalliya tana ta kamshi mai saka hankali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Kamshinta ne zai fara isowa, za ta wuce amma bisa taguwa, shi kuma Bilalu yana jan taguwa, ni ko na ciya matar Ali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Fatima shugaba mai gaskiya, shugaban lahira baki ɗaya, sarauniyar kunya ma'asumiya, yar gata gun mutali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Fatima shugaba alfarma, assalamu alaiki karima, ni sannu ta hannun dama, rasula mai Umar Usman Ali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Fatima matsayi da ba yake, dan ku Allah ma na ji da ke, abbanki yana shawara da ki dan tausayin ki da sabar hankali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Fatima ba za mu san ki ba, kyawun ki ba za ya kwatantu ba, ilimin ki ba za ya musaltu ba, mai sansani sai ni mara hankali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Ita ce Mustapha ya kira ta, ya ce mata Fatima binta, bayan na yi wa Fati ɗata, ke ce farko za ki bi ajali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Fatima kamar Rasulu ce, in ka ganta ma da Husaini ce, shi Husaini kamar
ta Hassanci Allah ka bar mu da ƴaƴayen Ali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Haske daga annabi Fatima sannu yar asali matar Ali. Haske